amanar su ce. Kai salatin nan kun shugaba Mahmud manzan mu abin yaba, alayi da sahabu mu je gaba har auliya su ma ban bar su ba. Sabuwa ango amarya su tashi su yi rawa. Ku mu je ba mu je gaba yan mata, a taka ni na ce taka rawar ku a hankali domin soyayya sirri ce. Amarya ango na yi fatan kwayi wannan miji ko mace, Salisu mai jamba ni ke buga muku wannan tambariya. Cakas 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 cakas. Ado kun ke jo sansani yanzu kun zama to fitilar gari. Wannan ne kuma kun burge ni ne, ya sani na ke bai ku ne, kowa ya taho domin ku ne, ya taya ku da murna yan uwa. An da amarya zane ce domin na ga yau ranar ku ce, ina ma da kuce baban gida sun ga ka zo mace. Mata ku yi ta ko babu yawa, wakar aure na masoya ne ku taka ku yi girgizawa. Salis mai jamba da baban gida sun gana ku ne. Mata mata shagali na bugi bugi budiri. Ayasa lallai fa biki ya kai biki domin na ga sai liki ake yan uwa da abokan arziki wanga rana babu